Barkanku dai abokai, barkanmu da sake kasancewa da ku wannan channel din. Wannan darasin da muka kawo za ku samu TTcoin ne a kyauta ba sai kun cire kuɗi kun sha wahala ba, kuma zan nuna muku payment proof wanda yau nan ne kuma na samu wannan kuɗin. Da farko zan ajiye muku link na wannan channel namu na Telegram a kasan description, sai ku shigo ciki. Kun ga wannan screenshot ne wanda yau na yi wannan nashi, na yi inviting kuma na samu na yi withdraw nashi. Kun ga zan ajiye, ko kuma ku shigo Google Play, ku shigo Telegram ku yi searching na carry airdrop, za ku samu wannan link din. Kun ga idan kuka shigo carry airdrop din ko kuma kuka shigo link din kuka dawo, kun ga wannan link din da kuke gani a kasa, shi za ku shigo, wannan link din. Kuma ga wanda na yi withdraw nashi, idan kun lura na jikin screenshot din da wannan dukansu ɗaya ne. Idan kun lura wannan shine wanda na yi withdraw nashi a yau. Kuma kun ga idan kun ka hau saman gashi gaba daya, za ku ga bayanan namu inda muka yi da kuma yadda muka yi withdraw nasu gaba daya. Kun ga minimum withdraw nashi shine 2.5, yana nufin kenan sai kun yi invite na mutane 5 kafin nan ku yi withdraw nashi. Kuma bari na nuna muku payment proof na a cikin wannan nawa, cikin trusted. Yawa idan kun lura idan muka zo kasa nan, za ku ga ka thunder token da muka shigo ciki, gashi nan za ku kalli adadin kudin da yau na karba 17 na cikin Telegram din, kuma gashi nan date na yau. Zamu iya shiga ciki ma za ku kalla lokacin da na karba da komai na shi a nan wajen. Kun ga yadda abin yake kenan. Kuma za ku iya tara da yawa ta yin invite na mutane. Dole ne sai kun yi inviting kafin nan ku yi withdraw. Kuna yin inviting na mutane 5 za ku yi withdraw nashi. Mun gode.